ta auri manzon Allah tana fa irin azabar da aka dinga babu firgici da musulmai ba su gani ba tunda sababin wannan ne isa sai da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi barin dan da yake cikin ta sayyida Zainabu bintu Muhammadin Rasulullah saboda firgicin da ake ciki tashi kake ka bar gidanka da dukiyarka da wanda kake rike da kudin ka yake juya haka kai sadaf ka gudu ka bar shi da dukiya bayan wannan abu yayi babu abin da kirin da yake cin zuciyar mu'minai irin dukiyoyinsu da yake a hannun kafirai da kuma da ciki da aka yi akan gidaddajin su da kuma irin kisan gillan da aka rage wa ƴan uwa suna neman ya za a yi su karɓi dukiyarsu tunda ba kyauta suka bayar ba ba kuma yaƙi aka yi aka ci ganima ba wannan sai da aka zauna shekara 2 rannan cikin azumi sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ga tawagar ɗan masu kasuwanci na Qurayshawa ta kaɗo ayari na kasuwancin da ta yi na Qurayshu raƙumi sama da 1000 da laftin kaya da an kiyasa saya doshi dinare 50,000 zinare ba 50,000 masu gadin nan kula da raƙuman nan ba su mutum 40 ba amma Sufyan bin Sakhar Abu Sufyan kai shine wanda yake kula da korawa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mana izini mu tare mutanen nan mu karɓi dukiyoyinmu zama zalunci ba kwaci mana akai mun samu damar za mu karɓa abu in ana maganar sarimul ida mai yanke abokan gaba sai ka ji babu yaƙi da yake baka ma'ana duk yaƙoƙin annabi masu ma'ana ne baka kaifin nasara dukkaninsu an yi nasara ya baka karantarwa dukkaninsu akwai darasi ya baka kuma hikima ta annabi sannan ya nuna ma irin kaunar da Allah yake wa annabi ba yadda yake wa kowa bace sai in ka tuno maganar Badar mu ci gaba ko an fahimta mu ci gaba da karatu ko a ci gaba da tarihi a dora to shikenan su suka nemi haka maiki sai ya amsa a irin wannan wata na Ramadana ranar 8 ga watan Ramadana aka tashi aka tafi inda aka yi magama wajen wata rijiya da Badaru bin al-Quraish ya haƙa ta sai ka ce mata Badar sunan wanda ya haƙa rijiyar ne wurin shan ruwa ne da nisa tsakanin Badar zuwa Madina kilomita 180 ne tsakanin Badar da zuwa gurin akwai gurin da manzon Allah sallama ya tsaye da sasanninsa suka huta inda ya tofi ana ta maganar ba ruwa itofayensa a rijiya ruwan ya gubbugo inda malam Jimai ke ce mana rauha ka sha ruwan ta ai to daga nan rauha inda manzon Allah Isa sani da mayakan aka tsaya a gurin zuwa filin Badar din kilomita 40 ne to shi mayakan annabi sun taho an ce suna da raƙumi 70 doki kwaya 2 ɗan takubba kwaya 6 sai ɗan itatuwa da ɗan wuƙaƙe a jiki mutum 313 ga shi ba su da ƙoshi ga turmin yunwa ya bar sayyidina Ali ya bar Abdullahi bin Maktum wanda yake makaho nan haka aka haife shi bai taɓa magani ba za ta ce masa ɗan uwar doɗaɗɗe ana uwarsa kinaya da ta haife shi ba gani yake ta ummu Maktum uwar wanda aka daudar da ganinsa sai ta ce masa ɗan uwar doɗaɗɗe shi aka bani bisa kula da birnin Makka a birnin Madina
ina nan anan kuma iyayen sahabbai aka tafi. To lokacin da wa'ancan suka taho, su da suka taho sun ji raɗe-raɗin cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ji labarinsu zai tare su. Su kuma can a birnin Makka ana nan rashin imani da Allah da Annabi ya kawo musu jita-jita, saboda Atikatu ‘yar Abdul Muɗallabi ta yi mafarki, cewar ga wani mutum ya taho ta kan dutse ya tsaya ida ta kururuwa, cewa ya ku mutanen Qurayshawa ku tashi ku farka, ku je ku kare dukiyoyinku, an tare ta. Yayi kaman sau uku ya fito ta gabas ta yamma ta kan dutse ina faɗa. Da tashi sai take giyawa ɗan uwanta Abbas bin Abdul Muttalib, ka ji mafarkin da nayi, ya kamata Qurayshawa tunda sun tura ayarinsu a ƙarƙashin shugabancin Abu Sufyan to su san me suke ciki a tashi. Sai suka ce masa to sai ka rubuta, muna nan in kwana uku tai ba mu ji wannan abun ba, to dama ku dangin Abdul Muttalib har kun fara cewa kuna da nubuwa, to wannan ma wata mata kenan ta fito mana ko, to in wannan ko bai faru ba to lalle sunan ku makabilu makaryata. Imamuna Abbas ya kame yayin shiru akan shiru. Su kuma nan suna wannan tunanin lallai za a tare su, sai suka tura Damdamu da Radi. Damdamu bin Amru, shi Abu Sufyan kenan. Maza ka je ka gaya wa mutanen Makka mun taho daga Sham, mun ta sama birnin Madina, amma ana gaya mana cewar za a tare mu, ayarin ɗan Abdullahi sallallahu zai tare mu. Shikenan sai shi ya gangaro ita ho cikin birnin Madina, an biya shi kuɗinsa. Kusa zuwa sai ya tsaga kunnan raƙumin da yake, to akwai abu mai faruwa na sha'ani kenan. In tuba rigarsa in juya ta baibai, ya ɗora hannaye biyu a kaya yana kwarma ihu, ya gangaro ta saman Madina a kwana na uku kenan, gangaren Makka kenan. Mutan Makka ku tashi, ku taho ku kare dukiyoyinku, cewa ayari na fatauci ya baro Sham lafiya da dukiyoyinku sosai ga sunan sun gangaro bisa tawowarsu shigowa hanyar Madina, a hanyar Makka za a tare su. Mutum wannan magana sai zama na Atikatu ‘yar Abdul Muttalib ashe mai gaskiya ce. Kaji inda abin ya sausautu. Aka tasu gangami a fito, ai shiri za a tafi. Ƙabilu gaba ɗaya kowace da Laraba aka gangami, banda Banu Adiyin suka ce ba za su ba ɗayansu da ifita. Akwai wani azzalimi yana bin wani bashi, ya to kai sai dai ka wakilce ni akan bashin da nake binka. Je ka a bakin bashin ka je min yaƙi, shine Abu Lahab. Muawiya bin Khalaf, wanda shi a hannunsa aka sai Bilalu, shine wanda ya wahalar da imamu na Bilalu radiyallahu ta'ala anhu. Shi sai da ita ke cewar ba zai iya yaƙi ba saboda kirɓeɓe ne, amma zai suhurtar da ɗaya daga bayi ko kuma ya tura wani wakilci. Abuja suka ce masa haba kakka ba mu kunya ma, ka dubi ƙoshinmu, ka dubi kayan yaƙinmu, ka dubi babban tanadinmu, ka ce za ka koma, ka ƙi ka je, ta ya za a yi haka. Ana cikin wannan magana sai ga saƙo ya zo daga Abu Sufyan wajen mutanen Makka, cewar bayan mun turo muku, mun zo mun gifta, mun samu cewar ba a tare mu ba a ko'ina, don haka ku koma gida. Bayan manzon Allah sallama ya tura sayyidina Ali bin Abi Talib da Miqdad bin Amr, ku je ku yi mana CID, sun dawo kuma da rahoto, dan gaba zan muku abin da ya faru. Lokacin da Abu Sufyan ya zo yake tambaya, ba a ga kowa ba, ce a'a wasu mutum biyu sun zo da raƙuma sun koma. Daga ina? A'a ba mu sani ba, yake tambayar mutane. Sai sakko ya ɗauki kashin raƙumin
da ya ballaka shi kuma sai samu kwallon dabino a ciki. Wannan mutanen Madina ne, suna da kwakwalwa fiye da zato. Tunda ku ba mu haɗa a nan ba, to sun koma. Ku mutanen Makka ku zama ku ba sai kun taho ba. Wannan jin wannan sai zama na gangamin yakin da aka yi sai isa bi cewar a bari. Saka ji waɗansu sai suka su wakilci ɗin, wasu kuma tsoro irin Abu Lahab ya tsoratar da can gaske. Daka Utba bin Rabi'a da Shaybatu bin Rabi'a suka yi shawarar su koma gida. A'a, suka shara ai mun yi ban kwana da kabilar mu cewa lalle za mu je yaƙi, in mun koma ya zama abun kunya. To gashi mun kama hanya da raƙuma sama da 700 da dawakai jingim da sakar makamai da safayar makamai ma da kayan abinci da 'yan mata wanda za su yi daɗi da rawa da ganguna da tulunan giyoyi, saboda yaƙi sai da nishaɗi. Amma ga bishara da muka samu, kayanmu sun zama sun tsira, babu maganar yin yaƙi, don haka mu koma gida. Sai shi ubangayya Amr bin Hisham kai Abu Jahal sai ta yi a'a, ai mu dangana da wannan filin Badar din. In mun je mu kwana 3 muna shan giya, muna kunna wuta da daddare, muna gasa nama, muna tika rawa gaban kowa igan mu. Wannan zai harba tsoro da firgici a cikin zukatan Larabawa su san cewar mu ba kan wallasa bane, balle a ce a kawo mana latsi. A'a mu koma ce aiko sai an je, a ce wannan tulunan ba a sha su ba, wannan matan ba su rausaya ba, ba bi kuri an ji mu ba, ai ba isa ba. Haka ayari ya ci gaba kenan. Da ayari ya ci gaba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka fito da abokinsa khairun nasi sai na Abubakar Siddiq dan sisi aidan mutum nawa ne. A nan gindin ruwa sun gamu da wasu bayi na Abu Sufyan, har suke tambayar su mutum nawa ne kaza kaza, magana da aka yi da yawa. Sai su ai mutanen sa nan da yawan gaske kaza kaza kaza. Ma'aiki ke ce ki ji iji su sahabbai sa tambayar su. To a ƙarshe ma'aiki ne tambaye su, to a kullum ya kuke cin abinci? Ce kullum muna yanka raƙumi 9 ko 10 sai maza Allah ya mishi tunkushi kenan, na gamsu. Ya Rasulullahi ya yi ce ai suna nufin mayakan nan mutum 900 ne ko 1000 wannan shirin yakin zami. Manzon Allah ne, masoyin Allah, abokin ganawar Ubangiji, daidai da hira da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko me yayi daidai da girman sa. Nawa 900 ko 1000 kuma haka suke ba su fice nan ba, shi a kyale su. Haka suna tafiya, to sai manzon Allah sallama sai tara wannan gangamin sa. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sa'ad bin Mu'az, Miqdad, Sayyidina Ali da shauransu aka haɗu. Kada fagen yaƙi ya fagen yaƙi, ma'aikata nan kada fagen yaƙi ya fagen yaƙi, ko jin adadin wa'ancan da ƙarfin makamansu a jiɗar a jikin zuciyar Sayyidina Rasul, a cikin zuciyar sahabban manzon Allah, shine aka yi gangami don karɓar mubaya'a. Ya aka ƙarke. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره في جدار العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.